Ai ka je ka nemi wanda zai koya maka, ni ba abin da na iya. Kuna ji na mata? Eh. Akwai gindi mai kwando, akwai mai murfin fanka, akwai gindi mai wheelbarrow, akwai gindi mai fisin kaf. Kina ji ko? Ka ce ba kalan gindin da baka gani ba. Na ga ja, na ga kore, na ga shudi, na ga bayaraban gindi, na ga basakwacin gindi, na ga bahaushe, na ga bafulatani, na ga kanuri, na ga kare, na ga ibo, na ga igala. Kai, ai gindi duniya ne. In dai ka samu lafiyayye. Ga wannan. Wallahi ko, kin san wani abu? Wallahi ta shan balaga. Ka san me malam? Sisters kuna ji na. A ce mace tana share gindin nan, tana aske shi, kake bari gashi yana girma, kina share shi yayi laushi, yana sumul ya sha turaren wuta din nan ya haɗe. Kin dan shafa miskin ki din na lafiya lau. Kin hada da karamfanin nan. Yau kanan farin nan. Wallahi in gaya miki ko Allah, wani abokin me ya siyo waya, ina jin nawa ya siyo wayan nan 160 da wani abu ya siyo ta. Kin gane, ranar sai wani abokin mu suka yi irin bakin nan daga yan Maiduguri.